Atom on this one. FTA Records. Hey man, you are the one I like most. You will be my dada to boost. Tani ki kai ni kar da ki bar na rankin zamto first. You are the one I love most. You will be my dada to boost. Dore ki so ni ke ki kula na ai dole in zamto boss. Allah na gode kyautar da kai mini na karba. Kai ne ka bani ita ruwan zuma ta ban na kurba. Dole na fata a mota ta in sa ta gaba. Ki kyale sai yan gulmar su ba zai tasiri ba. Wanda suke so mai kuka ku ji Allah shine wanda ya yi mana agaji. Shi ya tsaya muka bar yin rangaji ko da rarrafe sai mun isa dan kuci. You are the one I like most. You will be my dada to boost. Tani ki kai ni kar da ki bar na rankin zamto first. You are the one I love most. You will be my dada to boost. Dore ki so ni ke ki kula na ai dole in zamto boss. Wanda suke so mai kuka ku ji Allah shine wanda ya mana agaji. Shi ya tsaya muka bar yin rangaji ko da rarrafe sai mun isa dan kuci. Kar ki kula sai ki kyale yau mu rabu shine burin. Bakar aniya na nan ransu Allah ka tsare mu da sharrin su. Amma bebin nan mai kyau ce samun ta da ne nasara ce. Waka da nake yi baiwa ce yan gulma ku kauce zana wuce. Prince Atom ne take na soyayya ciki a cikin raina. Menene wasu suke kina Allah kai ka sani ka saka ni gaba. You are the one I like most. You will be my dada to boost. Tani ki kai ni kar da ki bar na rankin zamto first. You are the one I love most. You will be my dada to boost. Dore ki so ni ke ki kula na ai dole in zamto boss. Wanda suke so mai kuka ku ji Allah shine wanda ya mana agaji. Shi ya tsaya maka bar yin rangaji ko da rarrafe sai mun isa dan ku. Babu makusa kafa jikin ki korewar kyau a gano murmushin ki. Kina tafiya bouncers Pacific ni ban da aji a fagen kaunar ki. Zan mata tana zama mijinki abin zai bada kala gani gaki. Ba mai takura kiki yo sha'anin ki. Direban kiɗi ina